بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وأهل بيت الطيبين الطاهرين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ما سكلم وما سجرمه يو gamu da wani wato ainihin sabon babi da kuma wato ainihin fuska na tarihi wanda ya kammala ko ya cika dukkan wato ainihin tarihohi za a ce masu kenan, tunda tarihin manzon Allah Muhammad dan Abdullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana gaba da kowane nau'in tarihi, saboda haka zai zama kamar shine tarihin tarihohi. Tun daga an zo kan manzon Allah tarihi ya kare kuma da duk abin da za a faɗa. Na'am, alhamdulillahi, sanin kowa ne cewa shi tarihi abu ne wanda alkur'ani ya zo da shi, faqasusul qasas la'allahum yatafakkarun, kadhalika naqussu alayka min anba'i ma qad sabaq. Ka karanta kissoshi ko su wa'azantu, sannan kuma haka muke karantar da kai kissoshi da laburburan waɗanda suka gabata na annabawa. To ala'i halin tarihi wani abu ne wanda yake kullum yana ci gaba ne amma akwai wanda an riga an kammala shi, an dawwana shi, kamar misali tarihin annabi Adamu alaihi salam, tarihin annabi Yusuf alaihi salam, tarihin sauran annabawa da abubuwa da suka faru a wasu lokuta da suka gabata, dukkan su yanzu wannan su sun kammala, an dawwana. Tarihin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama da mu'jizozinsa da binnan wato ainihin mu'jizarsa ta alqur'ani, kusan ita wannan tana nan a wanje kuma kullum sabuwa ce. Kullum aka karanta tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wani abu zai fito, za a ga wani abu. Kullum aka karanta tarihi za a ga wani abu ya fito, an ƙara samun wato ainihin haske da cigaba. Shi yasa ake ta rubuce a kai. To wannan gidan talabijin na alwulaya mai albarka ya zaɓi ya gabatar da wannan wato ainihin shiri, kuma ni miskini gajiyayye a kowane fanni, ba fannin tarihi kawai ba, a kowane fanni suka ga cewa kaman wala Allah zan iya yin wani abu ko zan iya faɗar wani abu, saboda haka suka ce yanzu in kaddamar da wannan bayani ko wannan tarihi wanda na yi ta neman uzuri, ina so in zuke in ya zama ba ni ne na yi ba, wani ya jibanci wannan bangare, amma dai sun nace akan haka. To na kuma nemi taimakon Allah madaukakin sarki cewa a zo a yi, saboda sun nuna cewa abun zai amfanar da al'umma kuma wato ainihin zai ƙara haske ga abin da wala Allah ya ɓuya ga wayansu kuma zai zama an tunatar da su. Banda haka nan kuma wala Allah shi tarihin zai zama ya ba da ƙarfi ƙwarai, duk da ke tarihi kowa na iya rubuta tarihi na abin da ya faru, ba a la'akari da wace makaranta yake ko a ina, kowane abin da zai iya rubuta tarihi ta kowane abin, iyaka abin da ya san ya faru jiya ko yau ko shekaran jiya shine za a dawwana a rubuta ya zama haƙiƙa. To sai zama na mafi yawan abin da za mu ba da ƙarfi a kai shine abubuwan da suka gangaro daga iyalan gidan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama. Duk ba za mu kulle idanmu daga wasu malaman tarihin ba wanda suke amintattu ne a cikin al'umma, an san su da gaskiya, an san su da amana, an san su kuma da wato ainihin faɗar gaskiya. Ba za mu kauda kanmu daga gare su ba ta wajen ciro abin da suka ciro wanda yake wato ainihin sahihi, amma za mu ba da ƙarfi akan abin da su aka ji daga iyalan gidan manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, ahlul baiti adara bima fihi, wanda suke gida su suka fi sanin me ke cikin gidan, kamar yadda yake a hadisi. Sannan kuma kamar yadda yake cewa wato ainihin bahaushe ma yakan ce mai ɗaki shi san inda yake masa yoyo. To su suka fi sanin gidansu da abin da ke cikin gidansu. Ta yiwa wani ba da labari ga abin da wato ainihin gidan manzon Allah yake ciki sallallahu alaihi wa alihi, ga tarihi ga kaza ya zama yayi muwafaka da abin da yake haka yake su ma masu gidan haka suka ruwaita. Yana yawa kuma a dan samu dan bambanci saboda wani dalili.
to duk inda aka samu ko bambanci ko na mai kama da haka za mu bar shi mu ɗauki abin da su iyalan gidan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam suka karantar ko suka bayyana, inda kuma ya zama an samu muwafaka da malaman tarihi cewa ai haka abin yake, ba mu da iskali za mu karba kuma za mu sanar gurgur abin da Allah ya sanar da mu. Awalan wannan gidan talabijin mai albarka wanda na Alwilaya TV, wanda alhamdulillahi a daidai wannan lokaci yake hidima mai girma zuwa ga al'ummar musulmi, kasantuwan akwai shamaki da aka saka ma al'ummar musulmi wanda ya fi na karfe da bango tsakanin su da iyalan gidan annabinsu Muhammadu dan Abdullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama. Wannan gidan talabijin yana ta kokari da shi da abokin tabaicinsa TV Hadi TV suna ta kokari su yaye wannan hijabin da ke tsakanin al'ummar musulmi da gidan annabi sallallahu alaihi wa alihi. Duk abin da hankoron da gidajen talabijin dinnan suke yi suna hankoro ne su yaye wannan hijabi wanda aka sama mutane, wanda shi ba shi a aikace, babu shi. In ka sa hannunka kai haka hannunka zai wuce, amma kuma gashi a gabanka an sa maka bango na karfe ko fiye da na karfe ma, wanda yake wato ainihin wato an shiga tsakanin mutane da gane menene gidan annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallama, su wane ne iyalan gidan annabi kuma menene matsayinsu. Wayannan gidaje kafafe guda biyu na sadarwa Hadi TV da kuma Alwilaya TV suna ta kokari su ga cewa wato ainihin sun isar da wannan sakon zuwa ga bayan Allah wanda su aka aiko ma annabin nan, mutane su aka aiko ma annabin nan na kowa da kowa ne, kuma mutane na da haƙƙin su ji menene ya faru da annabin nan. Wa'anda dama alhamdulillah su suna gidan ne kuma sun san abin da yake gudana a gidan gurgudu, kuma suna koyi da abun su ko da wani lokaci aka bijiro da wani abu ko aka yi wata magana yana ƙara musu haske da sani da ilimi na abin da dama su riga sun sani. Wa'anda kuma suka manta ana tuna musu, wa'anda kuma yanzu suke ji to su kuma za su zama sun samu karuwa. Wannan shine hadafin wannan gidan talabijin, bai da wani hadafi illa wannan, shine a sanar da mutane gidan annabi, wane ne annabin nan, me ya bari, me ya zo da shi, me ya bari. Wannan zai sa dole sai an karanta tarihin annabin, an san rayuwar shi. Na'am, alhamdulillah ana ta karatun tarihin manzon Allah a wurare daban-daban, gidajen rediyo ne, gidajen talabijin ne, littattafai ne ga sunan rubuce, to amma akwai wasu abubuwa, wasu darussa da akan so a fitar daga cikin tarihi don dama amfanin tarihi, fa qasas la'allahum yatafakkaru. Ka karanta musu kissoshi ko sa ankara su yi tunani. Amfanin kissa tunani. Na naqussu alayka ahsan alqasasi, zamu karanta maka mafi kyawun kissa ko labari, kaji abin da ya faru, kaji abin da ya faru, kaji abin da ya faru. To kuma anan ne ake daukan wato ainihin darussa na rayuwar gaba kuma. To abin da aka yi baya shi zai haskaka gaba, wanda Bahaushen kan ce da na gaba kan ga zurfin ruwa. Wannan shine ma'anan tarihi. Ba ana son ne a yi tarihin nan ba domin a soki wani ko a nuna wani bai iya ba ko a nuna gazawan wani, ko kuma ana so a ƙara cikin gudunmuwoyin da al'umma suke bayarwa na fitar da tarihi. To kuma yanzu ma kuma ga wata ƙarin gudunmuwa da yanzu TV Alwilaya ta shigo ita ma ta bada nata gudunmuwa din. To muna fata kuma Allah zai mana tawfiki, ya mana muwafaka. Za mu karkasa shi program din zuwa wato ainihin mahattat kaman bangarora daban-daban haka. Al misali za mu ɗauke shi tun daga asasi, za mu ɗauke shi tun daga tarihin misali a ce kakanni, cewa su wane ne iyayen manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, su waye kakanninsa, sannan bayan wannan su wane ne mahaifansa, su wane ne waɗanda suka rene shi, sannan yaya ƙuruciyansa ta kasance, ya taso har ya kai inda ya kai, sannan kuma suwa suka taimaka mashi, suwa suka ja da shi, kuma ya aka yi nasara ta samu. In Allah ba ara mana numfashi da lokaci, insha Allah ta'ala abinda za mu yi kenan ɗaya bayan ɗaya, kuma kowanne muka zo za mu tsaya mu ɗan yi bayani gwargwado. Wace ce mahaifiyarsa, wane ne mahaifinsa, ya ma aka yi auren, duk za mu yi bayani insha Allah. Ta ya aka samu wannan aure ya haɗu mai albarka har aka samar da wannan ɗa wanda babu irin shi, ba a taɓa yi ba kuma za a yi ba irinsa. To muna fata Allah zai mana muwafa, zai mana tawfiki insha Allah ta'ala. Da farko za mu ɗan fara dangane da shi manzo ɗin mu san wa muke magana a kansa. Awwalan kamun mu zo
bismillahir rahmanir